Nabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi dangane da menene ake nufi da giba, yace zikiru akhaka bima yakrah, shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, bai so a faɗi magana kai kuma ka je ka rika faɗi a wani wuri. Wannan shi ake ce ma giba, shi ake ce ma cin naman mutum. Kila sai wani daga cikin sahabbai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a fara'aita in kana fi akhi ma aqul, to ya rasulullah ba ni labari idan ya zama abin da nake faɗin ba ƙarya na masa ba, haka yake ɗabi'arsa ce. Na ce barawo ne kuma tabbas yayi satan, ina da shaida. Na ce makareci ne tabbas ƙaryan yayi. Na ce kaza, abinda na faɗa ba kage na masa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yace in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu, idan abin da kake faɗi yana daga cikin ɗabi'unsa to haƙiƙa ka ci namansa kuma ka yi gulmasa. Yace wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, idan ko ya zama abin da kake faɗi ma ba daga cikin ɗabi'unsa bane ba, to ka yi masa kage. Akwai bambanci tsakanin kage da kuma gulma. Gulma shine ka faɗi abin da dama haka yake amma dai baya so a ji, ka je ka yi gulmansa. Kage kuma shine ka je ka faɗi wani abu na aibi wanda ba ɗabi'arsa bane, bai da alaka da abin ta kusa ko ta nesa. Zunubin shi ya fi zunubin gulma, saboda zunubi biyu ne, ga gulman a ciki sannan kuma da ɗoriya ta hanyar yin ƙarya, ta hanyar yin kage. Allah ya shiryar da mu.